Ko ni Ruƙayyatu na shiga aljanna na ƙi fitowa. Wannan wani irin yanayi ne, wannan wani irin hali muke ciki. Wai dama har yanzu akwai irin sauran waɗannan matan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsaya ka saurare ni mai kallo da kuma mai sauraro na a daidai wannan lokaci. Ka san wani labari na ji me ya zo min cikin ƙwaƙwalwata? Duk yanayin halin nan da ake ciki da tsitsi ɗin rayuwar da ake ciki da yanayin yadda wasu matan ma suke ba da rayuwarsu don a ɗauki abinci a basu. Wai amma har yanzu akwai sauran da matan da suke zaluntar mazajensu suke ha'intar su ta hanyar ɗiban musu kayan abinci suna kaiwa shaguna suna siyarwa. Wani irin hali muke ciki, wace irin al'umma ce wannan? Namiji ya je ya sha wahala ya ɗebo ya nemo abinci, ana fama da yanayin rayuwa ana tsitsi ɗin nan, har yanzu akwai sauran matan da ba san shayi ruwa ne biredi soso ba ne? Fi sabilillahi ba zan yi amfani da waccan karin magana ba ne saboda ni ina girmama addini da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, amma babu dalilin da zai sa mai gidanki ya yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa, ya shiga faɗi tashin rayuwa ya je ya nemo abinci ya kawo muku saboda Allah da ma'aiki kina cikin gida baki san irin gumi da wahalar da yake yi ba, ki dinga ɗibar abinci kina siyarwa. Fi sabilillahi da kina yi bai ankare ba, amma a halin yanzu matsa rayuwa da ake ciki da yanayin da ake ciki ya sa tuni ya ankare da ke. Buhun shinkafa aka kawo saboda tsabar ba ta da hankali da tunani, ita wacce take aikata irin wannan ɗabi'a ko sati biyu bai cika ba. Sati biyu buhun shinkafa bai cika ba a cikin gida, bayan kuma an san magidanta kullum ba shinkafa ake ci a cikin gida ba. Za a iya sabuntawa da tuwo, ko tuwon shinkafa ko tuwon masara ko tuwon semovita ko kuma ma shinkafa da wake da wasu abubuwan da za a dan sarrafa a dinga canza abinci, amma a ce buhun shinkafa, babban buhun shinkafa ko sati biyu ba zai cika ba a cikin gidanki, fi sabilillahi. To yanayi na rayuwa ya sa ya ankare, mazaje sun ankare da irin waɗannan matan da suke musu satar abinci, domin sata ce, dole na kira shi sata mana. Naki ne baki aka yi da ya kawo ya ajiye saboda ya rufa kansa asiri, amma ki dinga ɗibar abinci kina kaiwa kina siyarwa. Duk yanayin nan da ake ciki, fi sabilillahi, to mata masu irin wannan ɗabi'ar wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, don wallahi al'azim ta ku daban ce, kuma Allah ma ba zai ba ku ba a duniyan nan ma, wallahi sai kun ga ba daidai ba. Domin menene ba daidai ba? Kina cikin rufin asirin ki, kina cikin suturar ki da auren ki da komai, kin je kina aikata irin wannan abin, dubin ki ta cika, ya riga ya baki red card. Me red card? Ya dankara miki saki uku, sai ki koma gidanku, idan akwai gabzar sai ki dinga ɗiba ki kai kasuwa ki siyar, tunda duk suturar da rufin Allah da Allah ya miki baki gode masa ba. Duk sutura da rufin asirin da ubangiji ya miki baki gode masa ba, kin sai ki koma gidan mahaifinki, in yana da buhun shi sai ki kamfada ki je ki siyar. Wani irin ɗabi'a ne? Mata gaskiya mu ji tsoron Allah, masu irin wannan ɗabi'ar ku koma ga Allah subhanahu wataala, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wannan ba ɗabi'a bace ta arziki, ba hali bane na kwarai, ba hali bane na kirki na mata da suka samu tarbiyya da sauran horon rayuwa. Ni gaba ɗaya ma raina ne ya ɓaci yau, abun ma nawa kaman faɗa nake yin shi. Gimbiyar majalisa ta ku har kullum ni ce na zo da wannan faɗakarwa, ina fatan wannan nasiha da ne za ta shiga kunnen mata masu irin wannan ɗabi'ar su koma wa Allah su daina. Idan kina yi daga yau, idan kin kalli wannan bidiyon nawa, dan Allah dan annabi ki daina. Kuma nemi gafarar mai gidanki, ki nemi gafarar mai gidanki, sai na sake dawowa, don yayin da ake wannan badalar to kuma akwai wani abun da abun takaici ne, abun tausayi ne, da abun ma kamar ka ɗora hannu a kaka rusa ihu. Wallahi Allah ya bamu alkhairinsa, sai mun haɗa a gaba, amma kafin ne sallama kar ku manta ku danna mana subscribe ku kuma danna mana like a bidiyon mu da YouTube da kuma TikTok kamar yadda nake ɗorawa. Sai an jima, yau raina gaba ɗaya kun ɓata mu.